wannan abu ya wuce duk yadda mutum yake tunani, abu na bakin ciki da damuwa a wurinmu. Kuma ina tabbatar wa iyayen yara cewa ba mu iya cewa mun hisu damuwa, amma su tabbatar da cewa damuwanmu tana tare da su, tunda mun san cewa haƙƙi da nauyi yana wuyanmu na tabbatar da cewa an kare rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma kamar mitin da muka yi da sojoji yanzu suna can suna faɗa da mutanen nan, in Allah da za mu iyaka ƙoƙarin duk yaran nan sai an so su. Don Allah dan annabi mutane a ƙara haƙuri, a ƙara addu'a. Wato zage-zage da ɓace-ɓace a halin da ake ciki ba zai biya bukata ba. Ba wai muna jin daɗin abin da ya faru ba ne, amma kuma ba mu ɗauke nauyin da Allah ya ɗora bisa kanmu na tsaron lafiyar mutane. Muna ma mutane haƙuri, kuma muna ƙara ba da haƙuri tare da tabbatar da cewa duk abin da za a yi za mu yi a kan so yaran. Sannan kuma duk wa'ansu makarantu ma da ke jihar Katsina yanzu mun ce a rihe su daga yau, kowane yaro a mai da shi gidan iyayen shi. Ya excellency, an tantance adadin ɗaliban da waɗannan 'yan bindiga suka fasa? To har yanzu ba wanda zai ce ga takamaiman wa'anda suka tai da su, sai dai abinda ɗaliban da suka gudo suka tabbatar mana cewa akwai wa'ansu a hannunsu, amma ba mu iya cewa takamaimai ga wa'anda suke hannunsu, ga wa'anda sun koma garuruwansu, wanda kuma iyayensu yanzu na bari na ce chief principal a ɗauko duk sunan iyayen yaran da ke makarantar a kira kowa lamba ba lamba, sun mu san wa'anda suka koma gida, mu san wa'anda suke makaranta yanzu. Amma su a rijistar makaranta yanzu wanda suka zo hannunsu mutum 426.